zaman banza da shaye-shaye ya jefa mafi yawan matasa cikin wani irin hali. Suko sun jefa al'umma cikin wani mugun hali. Cin zarafi, zalunci, sara suka, kwace, hasara. Ka bada ko kar ka bada baka tsira ba. Sabuwar gwamnatin mai girma Mutuwalle tana kira ga matasa da su bar ta'addanci su koma aikin hankali domin ci gaban al'umma. Wannan sako ne daga Mutuwalle Youth Coalition. Sanarwa, Nafi'u Basakwaci da Umar Yusuf Yabo.